Hege baki. Yanzu fi sabilillahi. Ka je ka sace mun garin kwaki kwano guda ka cinye, amma yanzu ka zo ka ci gyada a gabana ina ta haɗe yin yawo nan kana gani na ka kasa zama. Na yi mukuriya sun fi 8 na yawo nan. Ina haɗiya ka dan zuba. Ba za ka ci gyadan nan ba. Kai ni fa na ga take-taken ka hasada kake da ni dan na fara zama celebrity a duniya. Kuma gyada yanzu in fara ci gobe sadin za ka ga na siyo na ci. Wannan kuma yayin mai kaman kwata inda sadin. Ka rabu da shi. Ai mai kunun nan za ta zo. Ta zo ta zanga waye zai karba ma bashin kunun. Ku karba bashin mana. Za ka ga waye zai karba. Sai ku karba bashin. Ni nan da kake ji da gani na karamin allaji ne nan da shekara 13 dan yayin kuɗi ta kowace hanya. Kuma nan da kake ji da gani ba dogara ne da shi ba. A za mu ga mai kunun ta ne. Za ta zo din. A gaskiya ake. Ai na san halin. Sai ka duba rigar nan yanzu wannan ko yar gidan uban waye ka sake rigar nan ka je ka wajen ta ina gaya maka alkur'an sai ta so ka amina cika ma alkawari Allah na san ka yi nan cika ma alkawari Hege baki. Yawwa, bari zan taɓa abin kuɗin nan wato topsword gaskiya yana kai mana. Mun haɗa? Gaskiya dole za mu zama full ƴan ƙarya. Wato yanzu an samu intanet ta ɗaure mana gindi. Na ci wankan nan bai kamata in go GRA ban haɗu da budurwa ko ɗaya ba. Bari in kira wacce wanda muka haɗu da ita kwanaki in ce mata ni ɗan gidan ƙanin Atiku ne. Allah to bai akwai kaya sosai aiki ya aiki sai kin fito ina zuwa ai ganin take yi tamkar man haɗa dangi da dangoten nan bari in ƙarasa ya hilla dai na yi kyau a dube ni kamar ɗan gwamna. Hello babe. Ya nuna aya kofan gidan zaka. In so na kiki mun kwalliya kamar taran daurin auren mu. Allah. Sai ba damuwa ina jiran ki sai kin fito. Baby. Barka da ƙarasowa. Baby. Ya kake? Lafiya kalau baby. Yanzu fi? Ya gidan. Ya kasuwan. Kin ganni ko? Na ganka. Ai kayan sun yi kyau ko? Sun yi kyau sosai. A London na tafi da su a Ayya, kai kana kuɗi ne haka? lokacin da muka je meeting din Bola Tinubu to a nan ne order Haka ka turbu? kuma shugaban kasa da mu za mu je har bila shi zai kawo goron daurin auren kiyaye. I'm happiness. Ina farin ciki saboda na haɗu da babban mutum irin ka. Very good. Na zuwa. Kai magana da lauya na ni ba zan ce komai ba. Yawa, ka gama wayan ko? Dan jira ne minti ɗaya. Okay, bear. Ai ina da kuɗi. Ina ma? Wasa ai. Kaga na wanke su, na goge su.
A cikin kayan naka na lura akwai wanda laujen sa ya tsinke to akwai nan wani tela nan bayan mu sai na je na bashi za dan gyara. Ngoma ko ne. Yawwa na ce ni kan kayan kan nan da ka fita da su ɗakin ka kyautar ne? A ban kyautar da shi ba kayan nan ka yi yanzu haka mana zan karɓa ne. Ya haka, I think kamar dai su ne a jikin wani gaya ya zo. Hello? Idan ka fito kawai. Barin samu rike shi. Baby. Na ma ya sato a wurin. Daddy. Kin gama ne? Daddy na gama. Wallahi ni ma wani gaya ne so ɓata mu rai to amma yanzu na kira lauya na. Na ji kaman kana dan hayaniya da wani. Ai jiya na siyo wata sabuwar Mercedes shine nace bari in zo in dan kawo miki remote ki gani. Abun motar ta kada so. Dama ban mutum ne shi yasa aka baka kiɗin mota bifin motan ya ƙaraso. Baby ba na kawo nan mai saboda ina so in dan jika ki da daloli. Hege baki. Akwai unity. Bani kace kun san mu da yake mu Kai babban mutum ne zan baka Central Bank. ba na Central Bank. Ta ɗauki 10, Okay. 33, 40, 86, sai 11. Mash. Yawa na ta ɗauke baby. Yawa na Okay. oh my god. Ba baby. In shiga gidan ɗauko famak ne? Ban sa ko na koma amma kan tura miki. To amma Wannan dole zan koma United America su canja mai ta. to baby. Amma dai ba da mu ai zan tura miki. Baby mu kala? Kake da mu wannan in yi so na koma zan yi sai. Baby haka baka yarda da ni bane. Haba my love. Na ke son ai na yadda da ke. To ka bani in gani. Kake da mu. Yanzu kin gane abin da nake so da ke? Idan motar nan ta zo, sai zan fara bawa gidana. Ai sati a gurin ki. Za mu je Shoprite ba. Ka zan cin mota nake baby. Bani wayan kan gani. Waya na kin da ta dauke a bazan can kawai. Yanzu ya labari ya gari. Kin san ni fa jiya ɗaya din nan babana shine mai yankin hotel ɗin can duk namu ne yayi. Yan haya a hotel? Mm. Gidan haya daban ake yi. Ai, sorry na dan manta ne. Yanzu dai baby. Kai, na ka samu wannan kayan. Shi ne. Na ga maka shi ne. Silence. Okay. Look down. Look down, I say it. Look down. Mana. Da data, kuma gefe can. Da sai. Ina da magana. Silence. Wato ko aka kuke yana ba ku kaya kula zuwa kula ba mutane ko? Gashi nan. Wata sabin laifin da ka gani. Ni ba zan da girma na ba zan zo makariya ba shi wannan shi ne zai ɗauki kayan babba sai ma ga ga maka suna wajen tai da ni ban sanya aka yi zai karɓo su ba. Very stupid. I say. Babu. Office. I say. Allah. Victory. Office, Joanna. Kai masu kayan su mana. Ya kake haka ne. Ko mutum ya yana abin nan. Ra. Daga cikin mata karki. Zan karki hada wannan cikin ma naka ne. Keep quiet. I was laughing. Sorry sir. Thank you sir. Keep quiet, I say. Yeah. Isa, duk gaba ɗaya ka sa su tsaron kwano 170. Okay, sir. Ayo.